Messi. The stylish actor, the care of para. Wannan lalura wakila. Suwaye Sa'abala ne. Yau ai sa'abala ne. A tattarawa wuyayina kutumar doron stylish actor. Kana ta budawa ne. A ba dole wa. Na ka sha hukulo kana ta wani kashewa kana ta wani yare. To kalli mana. Dogon riga ce fa kawai kai ya tsora ta kuwan da ya ba wani kai. Ai bugun yana da gata. Allah. Ai karshen zara ka koma inji ta kaka. Kuma doron uwa inji ta kaka yan luka. Nesa na tashi ka kawo duniya. Da ina ka buga ta ne. Mutumar doron uwa na zaga ko ina kurkuku sarka ya zancen banza an fara da wannan tarayya Abuja. Na kada iyayen Buhari. Kaduna na suka guda ma da arna. Sai kuma Bauchi da ni ya kai shege ka wasa Kano ce ne babba. To wai shi abala ina ke yaki ne. Kawai na ba ina yaki kawai akan mata ne da ke zama gada. Ne mu da Allah a tafawa abani. Da budurwa gwara dula. Wasu aka ce mun na kalale a bar gari. Ta ne na ce ba ka ganin iyane salis a ana jin wannan yara na kanana ne ko kuna ji wai kanana muka je a sunan garin Katsina muka je Katsina sai na kanana na je na siyo naman rago ka kafa da su uwar baban ka sai na fada Wallahi sai mun fita an fara ya ce sai an fada wai na kanana jo na wannan da dubu mai wajiya ba an gane fuskan ba aka yi mana a nowal kudi ne ya zubin gudu muka tora shi muka baje mana daki muna cikin yi ne two pieces na jajjefa ko sai a sauran yata da kolo ne na daga ina ta jawwala kan an kare dan ya tashi na wannan duka ya guda bai lokacin amma ni ina da tambaya me ake nufi da zugun ne a zugun dubu kenan mai rawa ne dubu zugun kenan amale ta ce ga iyayen gidana sun sauka sai ga bani minti ɗaya ba komai